Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aboki na ba magana. Ya gari ai. Wa abinci kake ci? Wallahi. Na fi ne? Ba billah. To bismillah bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. What? Jesu. Wannan daga bismillah wala. Asala. Ka hanka. Wallahi ba zan ansa me nan da wannan. Bismillah ka samu kamar cokalin. Mala cokalin nawa zaka je fai? Na je fai. Kai mun bismillah abincin? To hauka yake in baka ci wani abu na. Bani ka rasa abin da zaka masa wannan? Na baka in baka ci wani abu na wannan. Bari dauko cokalin na dai.